san da an gane ta to mu har da mu haka da mu ta kai dan da an kama shugaba wato tun da kai dan girma gwamnati kana ina so ka gane sai mu sai a hada mai dan sandan nan dan sandan ka abu ya samu matsala duk da an samu matsala ka san da sanin cewa to amma in aka mai bayani ba matsala oke awo na gane dan sandan mana haka take ya Allah ayi ba samu nasara ba mun yi bida mun zagaye daji kan da ko ina mu samu kimaran nan ba cewa kimaran nan ba ke ko gaskiya ba a kimara mun yi bida har mun gaji ran mu ya baci mun kimara ba yanzu ya me ya shawara tana ga kimaran ba muna ruwa gaskiya shawara tana ga ku ku a dole ku san da sanin da shawara ba za ko a je a ga me girma gwamnati au ya ba shawara kai kamata ne kai a faɗa mai kamata ya mu samu matakin da mu ga in na san mu faɗa mai zai ci mu ba mu iya gobe kenan na ɗan jirgin da Usama yana cin makama kuma sun samu wuri ba mun samu wuri inda ko shiga aka wani ba a gane shiga ka san me yasa yake muna ji wawo shi nan wato a kira ɗan uwa ne gudun na ɗan jirgin ya kawo shi in ya kawo mana na san cewa insha Allah ya ba shi wannan waya in ya kawo wannan waya in kuma lalle haka addini a yi in ya ga alamu an kashe ɗan uwan dole ya kawo kyamarar nan
na har yanzu shi mun ga munan kai dai muke jira wallahi shi mun bai zo har yanzu mun su din bai zo ba da suke nan ganin zuwa da isa kusan yake ya ga yazo ni ka hamza ta Allah don ka san abubuwan da ba shi ke ganin zuwa za ga yana ko shi ko kyamara ko ɗan kwanai yau shi ayi bulan ko ɗan kwanai ko kyamara ko da mai ya ki faɗa mana ko ya kamata a yi wani abu a kai ko ya kawo ɗan kwanai har komi bai faɗi wa shi ko bi bai ce ba wanda dukkan alamu ya wani ha mun bubbuga ija bugu kai shi ɗaya bu mai ba amma ya faɗa mana ko yi ba to yanzu ya za a kenan to yanzu ga yanan in ya farfado duk ina ganin ya bugu zai cika haci ne in ya farfado za minti biyar mai tsaye da shi ya faɗi gaskiya in ya kaya mu kama ɗan wani mu san kame shi mu sheƙe shi in ya ki faɗi ke da kyamara take mu ya bada da mu ya ba mu kyamara ko mu tayar ɗan wani ko shi mu kashe shi dole kaga ya ga an taɓa guda dole da baya kusa gare ta ƙara gwada haka ne gwada hello hello ya wuce muna jin tuka zai zo kuma wai me matsalar da Allah wanda mai ga an mai zo ba ko a ba mu samar hukuma san kamin shi mai zo ba ya shi da za mu ya kawai ya kana shi rena mana da na ce ma me matsalar a kan kyamar in ba kawo kyamar nan muna aika shi ba ba za mu taɓa ba ku kyamar nan ba ko za ku kashe mu eh kawai ku yi haƙuri kawai don asalin ku ya kawo ƙarshe muna ja kenan dole ne sai mun yaɗa ku duniya ta san kowaye sannan sai mun tabbatar da duniya cewa ku ba gwamnatin kwarai ba ko ba za ku taɓa mulki a fadin sunan kusan nan in dai hakuna ba ku canza rayuwar ku ba me ya aikin mu idan haɓa mu tsaya muka kare ɗan ƙasar mu ba da kuma talaka da ke cikin ƙasar mu idan za ku mana barazana ba da kira kenan ba mu sa ku kenan ba mu da